To ajiya za mu so mu je cikakken sunanki. Jama'a assalamu alaikum, sunana Hajiya Maryam Suleiman CTV. To CTV gidan talabijin ne. Me ya haɗa CTV da sunanki? To haka dai abin ya zo. Kamar ya kin yi aiki da su ne ko kuwa? Na ba aiki na staff ne ba, na yi zauna a CTV, na yi masu wasu shirye-shirye da diramomi wancan lokacin. Kwanaki can kimanin shekara guda sai muka ji kin yi haɗari. Hatta kai ga ko karaya ko targaɗe. Menene musababi abu? Karaya ne, karaya har biyu a hannuna. Azdan na yi a cikin gari. To da na yi azdan sai aka yi min gyara irin na Hausa. To da aka yi gyaran ashe bai gyara ba. To sakamakon haka dai sai da ta kai ni har na je Yamai ne wata 4 a can aka gyara min a asibitin Yamai. Mota ce ta kaɗe ki ko kuwa? Ina kan ɗan sahu ne ni da ƙawata za mu je Zurot. Babur mai kafa uku. Yawwa, to shine wani ya zo da mota da gudu ya je da ke mu. To shine abin da ya faru. To Allah ya kiyaye gaba. Amin. Kin fito a fina-finai da yawa. Amma muhimmin abin da muke so mu fara ji shine ya aka yi ma kika samu kanki a jarumar wasan Hausa ko Hausa fim. To yadda dai kowa yake yi hakan nan ne dai. Hakan nan ne dai, kamar yadda na gaya ma da a CTV nake yi. To daga baya kuma da na bar CTV na je na yi aure na dawo, to lokacin nan kuma an fara fim na drama. Akwai wani marigayi Tijjani Ibrahim lokacin nan da muka zauna da shi a CTV. To sai ya zo ya buɗe gurinsa a nan 'yan kaba. Sai ce zai yi wani fim Gimbiya Fatima. To sai yake ce mun iya so ya bani rol ɗin in zan yi. To a lokacin gaskiya ba waya. Don mun fita mun je har mun yi rahasal ni da marigayiya Hajiya Amina Dumba. To kuma sai na yi tafiya na tafi Huntuwa garin babana. To shi kuma aikin ya tashi ya neme ni ya rasa kuma lokacin ba waya. Shine sai aka sa wata yarinya ta hau rol ɗin ta yi. Haka ne. Ana zargin 'yan mata wanda suke fitowa 'ya'yanku da cewa in sun yi aure suna kuma kashe auren su dawo harkar fim. Ke kuma gashi kika ce kin yi aure kuma kin fito. Ke a naki kes ɗin kashewa kika ko kashe miki akai? Kwanansa ne ya ƙare. Tunda gaskiya ni ba wai dan fim na fito ba. Tunda dama da muka yi aure ma ina CTV ya san ni da wannan. Kuma kawai dai Allah ne ya kawo ƙarshen auren ya mutu ba wai sanadiyar ko fim ko wani abu ba. Ban ma fara fim ba lokacin. A mazajen da kuke fitowa a cikin fim su fito a mazajenki na aure, da wani zai fito ya ce yana son ki da auren gaske, ya kike gani? A'a ba wannan. Tunda ai shiri ne da an gama kuma shi kenan sun zama abokan sana'ata ko kuma sun zama 'yan uwana, ba ma wannan a raina gaskiya. Yama wasu suna ganin dan me za ku dinga kyamatar junan ku, in an ce namiji ya aure jaruma ko jaruma ta aure jarumi ake dan turje-turje. Ni ba turje-turje nake ba, ba kuma kyamar kowa nake ba. Kawai dai gaskiya babu wannan abin a cikin zuciyata. Haka. Babu wani wanda ko muke wasan haka da shi ko kuma muke magana ko soyayya haka ko da ta wasa ce, in dai ba a cikin fim ba. Haka ne, haka. To bari mu dawo duniyar fim ɗin gabaki daya. Kin yi fina-finai da dama. Wanne masu kallo suka fi miki zancensa? Ko ya sa miki farin jini ko ya sa miki baƙin jini da sauransu? To, kamar yadda ka ce da dama ɗin, kuma kowanne da wanda ya fi so ko? To,
ni yanzu takamamme in na ce ga wanda ya samu farin jini takamamme tun da abu ne da yawa da na da na yanzu wasu ma na manta su zai yi wuya, amma dai akwai wanda ya dan samu bakin jinin kaɗan. Yawwa akwai wani fim uwata ce. Wannan fim gaskiya mutane da yawa har da malamai ma sun kikkira ni sun mun bayani bai dace ba wannan rol din da na hau kaza da kaza, to kuma shi labarin fim din gaskiya true story ne haka.